dan haka duk namiji nagari ya san ina matar shi za ta fita, ina za ta je, wurin wa, da wa za ta hadu, waye zai rakata, yaushe, yaya za ta fita, waɗanne irin kaya za ta sa, yaushe za ta dawo, ta me za ta dawo. Duk mijin da baya kishin ki haka, tabbas baya kaunar ki. Ina fatan an gane wannan jama'a. Abinda